Ɗauko mana tun da yawwa. Kayan aiki ba? This is cameraman. Yana shiga? Yana shiga. Gashi nan. Da fatan kun gane wannan. Dire mijin aljana. Kun ga wani zane a nan din nan? Ba ga bayan ƙwarangwal ɗinsa ba. Juya bayan su gani. Kaya Kun na gan shi ne nan? na zuwa. Kun ga wani ƙwarangwal? To yanzu abin fa da mijin aljana yake fa abin ya kai wannan aljana fa ta fara sahi ya fara zuwa yana sata ƴaƴan mutane yana yanka yana kai mata jini. Kun ga gari ba labari. Kushe da fuskar sa. Kai ma Kushe da na ji fuskar za sa. a yana ka jini. A ni a jini na ba zai shawo ba. Allah kai ma za a yana. Kushe da fuskar sa. Shine mijin aljana, shine mijin aljana gashi. To amma in tambaye ka. Mijin Bilkisu. Me yasa ba za ka rabu da aljana ba kai mata saki uku ku zauna lafiya? I love you mai kisa. Mai kisa ina kaunar ki ba zan iya rabuwa da mai kisa. Aljana? Soyayya. To ka kenan in ta kai ka lahira? A'a. Tare. Na fara bani kayayyakin gayu na fara gayu da kwalabo. Aure. Ba mutuwa. Ba mutuwa. To ai kenan.